To jama'a, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri namu na name. Place. Food. Kun dai gane wasan. So today I have DJ AB in the building. Na gode. So kana da ja? Ina da blue. Abu na da ina banna a game nan fa. Ina da history mai kyau a wannan game na banna da cin mutane da winning. Ni kuma na dare ina hukunta mutane. Ina cin mutuncin mutane, ina kai su prison. Okay, Allah sarki. Yayi. So please don't forget to like, comment, share and subscribe. Mu je zuwa, let's go. Yeah. Female artist. Hadi Rapia. Eva. Rihanna. Nicki Minaj. I find that. Hi. Early morning is for children. Let's go. Restaurants. Amber, think the Okay, restaurant. Fat Butcher. Hungry No Man. Junkyard. McDonald's. Home Office and Brownies. McDonald's ba restaurant ba ne. Da ga abin kuɗi ba zai ci. Kitchen utensils. Knife. Chopping board. Spoon. Fork. That shit was that. Kai yake sani ba sai sa. Je kai. Diesel songs. Was I on a beat, man? Diesel songs. Okay. Me wani diesel songs. So, wako in diesel. Sugar. Girma. Na faɗa girma. Ba na ji. One time. Crayon. Summer body ne wannan Suresh. Kai na gama ne. Inna lillahi. Wallahi. Kai. Wrestlers. Rey Mysterio. Brock Lesnar. Big Shoe. John Cena. The Rock. You are a failure. You can never make it. You can never. You cannot make it. Anime. Hunter x Hunter. One Piece. Attack on Titans. Death Note. Hey. Ina kallon anime da kyau. Na bar shi ne shara. A yanzu da fara wasa ai za wuri. Christian names. John. David. Shams. You be mumu. Things say they white. Gaskiya, wallahi he's not challenging ma at all wallahi. To. Colors. Black. Yellow. Blue. Red. Purple. Orange. Black. Nace black. Ni na ce black eh. Okay. She ce black. Amma sun Ni ba san me ce ba. La. Okay. Animals on land. Animals on land. Chicken. Beaver. Ram. Cow. Chicken. Chicken ma ba chicken nama ne ai. You can never make it. Fowl ya kamata ka ce ko hen. Diseases. Cancer. Corona. Stroke. Fever. HIV. Malaria. You are a failure. Apa da malaria? Apa da malaria? Kai na gama da shi yayi. Ce malaria. Na gama da shi. Ya riga ya filin. Ni na wadda. When I get with Marco, it's more like a challenge for him than me. Then I can give me that. Ni ba bai rubuta da ni. Kai give na. Tools. Hammer, Chisel. spanner, Screwdriver. driller. Plier. Wala na wai satana da. Kai, la. What young must need European curtains? Italy, London. Germany,
Okay? London ba wannan bane headline. So I can go. But me go. Ash. Really. You are a mumu man. 3 school subjects. Chemistry, Maths, physics, English, marketing. agric science. Ana marketing mana a secondary school. Ana marketing. Secondary school yes, but I'm still like the lake for that. Ah, na ce marketing. Continue marketing. Ai shi zai fara. Na ce marketing. Agric science, Creative art. physics. Na ce physics. To ni na manta. Kai wallahi ni na ci wannan fa. Yana fadi fa, yana delay fa. Da fa kai delay kike da ka fadi fa. Nollywood actors. Bollywood actors. Aki, Jim Ike. Popo. Got this. Chapter school. Fatiha, Falak, Bakara, Nas, Ali Imran, Abasa. Nisai. Na fadi. Food. Ambassador Abich. Food. Guys, sat out there. Muje para. Food. Jollof rice, Tuwo, fried rice, nama, semo, meat pie, pounded yam, gurasa, amala, kosai, pap. kunu. Kai, ni har yanzu ban gane game nan ba. Yana fadi fa amma wai sai a ci gaba. Shaf nake ina fada shaf ba. Wallahi fadi yake. Ai da yayi delay. Da Allah ku subscribe koi. Da Allah zai. You just stay. Kai. Mana